To, uwar gida, amarya, 'yan mata ku garzayo wannan asibiti tamu. Wasu suna cewa sun yi maganin matsi har sun gaji sun buɗe yanda kika san bakin layi. Wuri ya buɗe ya lalace mai gida baya jin daɗin shiga. Sun ce babu maganin matsi sun yi har sun gaji a wannan magana banza ce. Ku nemi Babangida S Naira likitan mata ya gyara miki majalisa ɗoɗar yanda mai gida zai samu zuwa yanda ya kamata. Sannan ne ku neme mu domin samun magani na nono wanda nono zai girma ya tashi ya tsaya ya cika, ko kuma na ɗuwawu wanda za su yi rigidam kina tafiya suna jujjuyawa, ko kuma wanda zai rage miki tumbi ya koma ƴar shala da za a yi daɗin soyayya, ko na gashi wanda zai sa gashin ya ƙara tsawo ya gyaru ya yi normal, ko kuma irin na mallaka ko na neman mijin aure ko na karya sihiri da sauransu. 07063343601 ko kuma 07062896889 ko 08179704842. Babangida S Naira likitan mata, mai gyara uwar gida, amarya, 'yan mata, zawarawa da shi kan shi mai gida ko matar ta haihu ko sabuwar amarya.